Fuska biyu, kashi na 20. Ana gama cin abinci na tashi na shige ɗakina. Jim kaɗan ya shigo kai tsaye ya zauna bakin gado ya dube ni ya ce, "Kin yi shafa'i da wuturi?" Na ce, "Eh." Ya ce, "Ki je ki yi alwala mai sallar ma'aurata." Da sauri na dube shi ya ce, "Ko baki shirya shiga school ba ne?" Na ce, "Na shirya mana." "Yauwa sai ki dinga cewa to kawai. Duk abin da na saka ki matsawar bai saɓa wa addinin musulunci ba." Shiru na sannan na je na yi alwala muka yi sallah. Ya jima yana addu'o'i sannan ya dube ni ya ce, "Allah ya sa yau ki samu cikin kin ga shikenan kin huta ko?" Idanuna suka yi rau na ce, "To, muryata ma rawa take yi." Duk da ɓoye dariyar da yake yi sai da ya ɗan dara. A raina na ce, "Mugu ba dole ka min dariya ba?" Ya matso kusa da ni sosai yana ƙara kallon ɗakin sannan ya dube ni ya ce, "Gaskiya sun iya tsara guri. Ɗakin ya yi kyau sosai ko?" Na ce, saboda jin shi kawai nake ni duk ina cikin fargaba. Ya ɗan sha mur sannan ya ce, "Baki fa za ki rinƙa buɗewa kina min magana." Na ce, "To, amma cikin raina faɗi nake Allah ya shiga tsakanina da kai mugu." Ya ce, "Taso." Na tashi. Ya ce, "Zo nan na je jikina kyarma yake." Ya ce, "Wannan rawar jikin fa kamar kin ga dodo." Na dai yi shiru ya ce, "Cire kayanki." A tsorace na kalle shi na soma kuka. Ya yi kini da rai menene na kuka kuma? Abin nan ba dole zaɓi na baki kika yarda. Idan har kin ga ba za ki iya ba to na baki sakin ki je ki kare kanki gurin su Alhaji. Sannan kuɗi na ya huta na jami'a ɗinki gashi da ƙirma na samo fom ɗin. Jin har an samo min fom ya sa na soma cire su. Na soma yarfa hannu irin yadda mutum ko in ce yara suke yi idan suna jin tsoro. Ina kuka ya taso ya rungume ni yana faɗin ke kin cika tsoro. Ba wata wahala zan baki ba in dai kin saki jikinki. Kai na matuƙar tsorata hakan ya sa shi kwantar da ni a ƙirjin shi. Yana ta rarrashi na har na ɗan natsu ganin bai mun komai ba. Sai 'yan wasannin da ya yi ta min a haka muka kwana. Washe gari ya nuna min fom ɗina har ya cika. Ya ce in dai ina bin yanda ya ce nan da satin da za mu shiga zan soma zuwa school. Na ce to, nan ma ya rungume ni tare da min 'yan wasanni. Shi kaɗai ke kiɗan shi yake rawar shi. Yau kam cewa ya kada ma na saka komai ba yadda zan yi dole na yarda. Wasanni yake yi da ni son ran shi. Da na ji zai wuce gona da iri sai na saka kuka. Da ya koma gurin Farida na samu isasshen bacci. Kwana biyun da muka yi gaba ɗaya ban samu baccin kirki ba. Kai cikin kwana biyu har 'yan ramanai ba na cin abinci ko da yaushe cikin tagumi da tunani. Wannan karan da ya ƙara dawowa guna, cewa ya duk abin da ya yi min nima sai na mishi ta fannin wasanni. Ba ni da yanda zan yi dole ina mishi ina hawaye. Wai don rashin imani irin na ya Umar sai cewa ya hakan yana burge shi, domin in ina yin kuka kyau nake. Haka muka yi ta yi har kusan sati biyu, sai da na saki jiki kan cewa ya bar ni sai ya ce na shirya za mu je Kaduna. Mu ga yadda aka tsara gidan nan da kaya kuma kwana ɗaya za mu yi, saboda jibi za su yi tafiya da Faridar shi kuma ƙila su yi sati biyu ko fi ma. Da murna na ce to ka bar ni can mana sai kun dawo. Ya ce to amma bari dai na gani in na samu yadda nake so sai in bar ki ɗin. Nan na shirya muka tafi. Murna momi ta da gani na balantana yadda da ta ga ya Umar ya ce zo nan da sauri zan je. Gazatanta yanzu na so mu san shi ne. Ni ko bata san kan sharaɗi nake ba. Duk da ya ce sai ran da na ba da kai zan so mu zuwa school ya gama mun komai kuma sun bani lecture ɗin da nake so. Da daddare ina ɗakin anti sai kuma na ce bari na shiga gurin su mama ban je ba. Amma an kai musu tsaraba. Anti ta ce ki je ku gaisa, shi ɗan gidana ai ya shiga ɗazu, ya ce min ƙila ma nan zai barki. Na ce don Allah ki sa min baki anti ni Abujan nan ma ba na son ta dama ya bar ni nan. Ta ce zan mishi magana amma ke ma ki dinga bin shi da lalama kin san namiji ɗan rarrashi ne. Na ce to. Na fita na ce da momi bari na je gurin su mama. Nan na samu su Hadiza ta zo muka zauna muna ta hira. Can wayata ta soma ringin na ɗauka ya Umar ya ce ki zo ina jiran ki. Na ce to, na dubi su Hadiza na ɗan yi tsaki har suna haɗa baki gurin tambayar menene. Na ce ya Umar ɗin nan ne muna hirar mu wai in zo. Mama ta ce shi ne kike mishi tsaki? Na ce ba fa da shi nake ba. Na tashi su Hadiza na min dariya wai dole na amsa kiran miji. Aisha kam cewa ta yi aikin fi kowa more miji an ta Sama'u. Na harare ta na tafi na bar su suna hirar kyautatawa da halin kirki irin na ya Umar. Ina tafiya ina gunguni ni ina ruwana da kirkin shi. Tunda zaman wa'adi nake yi da shi lokaci yana cika zan kama gabana. A ɗakin momi na same shi ya zauna rashe-rashe suna ta hira. Na kula wannan zuwan momi ta sakar mishi fuska.
Ina shiga da sallama suka amsa ya miƙe yana faɗin momi ga ta nan bari mu tafi. Ta ce to sai da safe. Jiya mun je da antinka da maman taku da su umma mun ga gida bayan su Aliyu sun gama walima. Ya ce ai shi yasa na ce masa Aliyu su sa a yi karatun Alƙur'ani a ciki. Sannan su yi walima ba dole sai ina nan ba. Kaina ya ɗaure na ce a raina kenan sabon gida za mu kwana. Momi ta ce ‘yata mu tashi lafiya na ce to. Muka fita ya shiga gurin anti yana mata sallama. Ta ce to Allah ya sa a shiga a sa'a. Ya ce amin anti ki yi min addu'ar samun bebi. Ta ce na sha alwashin daren yau kukanka zan kai wa Ubangiji. Har mun so mu tafiya ya ce na yi mantuwa. Ya koma ya ce wa anti ki aiko mana da break da safe ta ce to sai da safe. Cikin mota ne ya ce na ga duk kin damu kamar baki son zuwa sabon gidan. Kawai na ce a raina kuwa cewa nake kai sabon gida ya dama. Gidan ya tsari fiye da zaton mai sauraro. Masha Allah haka nake ta maimaitawa. Duk da dare ne mun zaga ko ina na gidan domin ga hasken fitilu nan tamkar da rana. Ya nuna min ɗakina muka shiga. Gaskiya ya tsari daga nan muka nufi nashi ɗakin. Wow na ce a raina. Wani gado ne ɗan ƙasar Italy mai shegen kyau. Ɗakin ya Umar ya matuƙar tsaruwa. Muka dawo falo na zauna shi kuma ya ce yana zuwa. Na mayar da hankalina a kallon TV wanda shi kanshi TV a jikin bango yake. Gaba ɗaya kallo ya ɗauke min hankali shi kanshi ashe unguwar sarki ya je. Sai ga shi da kaji da kilishi da kuma fresh milk ya zube a gabana. Na ce ni na ƙoshi fa. Ya ce Allah ki zo ki cika da ki manta na ƙi fa. In ko kika ƙi ki rusa lissafinki. Yau ma kwana nawa ne da fara aikinki? Ya faɗa cike da tsokana na ce jibi sati 3. Ya ce to maza ki zo ki cikin ji asimi. Ya yago cinya ya zo ya samun a bakina na amsa. Haka muka ci muka sha fresh milk kusan 11 ya ce zo mu kwanta. Yau ya Umar da kanshi ya cire min komai. Da na yi ɗan motsi sai ya ce ni fa taimaka miki zan yi ki samu ki yi karatun nan. In kin fasa babu dole kuma kada ki yi min kuka. Kai ya Umar akwai baƙin wayo. Da haka ya yi ta min wayo yana wasanni da ni har ya shiga yi min wani salo da hankalina ya soma ɗaukewa. Ni ma na soma mishi wasu daga cikin wasannin da yake koya min. Can hankalina ya ɗauke sai na je yana addu'ar saduwa da iyali don neman tsari daga shaiɗan. Kafin na ankare har ya ɗauki hanyar da ya jima yana kwaɗayin bi. Na yi kokowar ƙwacewa na kasa, ihu da cizo na rinƙa yi mishi amma duka banza. Da alama dama ya shirya wa yau ɗin nan. Bai bar ni ba sai da ya mai da ni mace sosai sannan ya soma rarrashi na. Wai ya so ya bi ni a hankali ni ce ban tsaya ba. Ni kam kuka nake yi sosai kamar wacce mahaifiyarta ta mutu. Ba kukan zafi nake yi ba kukan baƙin cikin kauda min budurci nake yi. Na so na gama karatuna sannan na samu wanda nake so sai in kai mishi budurci na. Amma yau ga wani mugu ya same ni a banza a wofi. Da kanshi ya yi min wanka yana ta rarrashi na ya ce kin iya wankan tsarki? Tamkar in haushi da duka na mishi gatse na ce ban iya ba. Shi ne ya shiga koya min ne banza da shi ya fita ya ce ki yi bari in canza zanin shimfiɗa. Wasa-wasa ban bar mu mun rintsa ba kwana na yi ina kuka. Sai kiran sallar farko sannan wani wawan bacci ya ɗauke ni. Shi kuma ya tashi ya yi alwala ya shiga jero na fulfuli. Har zuwa lokacin da aka shiga sallar asuba. Shi ma ya yi sannan ya zo bakin gado ya zauna. Kallo na yake yi wani so mai tsanani yake ji. Ya kai hannu ya shafi kumatuna ga idanuna sun kukumbura saboda kuka. Tausayina yake ji ya sani har ga Allah na sha wahala. Sai dai shi kam yana cikin farin ciki tare da annashuwa. Roƙon shi ɗaya Allah ya sa ƙwallon shi ta shiga raga. Da safe yake son wucewa amma ji yake tamkar kada ya tafi ya bar ni. Ina ma bai sanar da Farida tare da ita zai je ba da ya tafi da ni ya gwangwaje amarcin shi son ran shi. Har ya gama shiri ban farka ba. Farida ta kira shi tana cewa sun fasa tafiyar ne. Ya ce yana zuwa zai ma biyo jirgi ne. Direban su Momi ya iso ɗauke da kayan karin kumallo. Nan take ya ce wa direba ya juya ya zo mishi da antin shi. Sai ga su duka tsorace suke nasu zaton babu lafiya. Momi faɗi take Allah ya sa ba wani rikicin ba ne. Dama 'yar gidan tawa jiya na kula bata so tafiya ba. Har sanda ta zo ban farka ba. Ya ce anti na yi ɓarna ne. 'Yar gidan Momi gashi da kokowa komai ya faru. Kin ganta nan kwana tana rigima sai subahin nan ta samu ta rintsa. Shi ne har yanzu bata farka ba. Anti ta ce ikon Allah. Muka yi ta zargin yarinyar nan kusan har yanzu su mama ba su warware da fushin da suke yi da ita ba. Ya ce shi yasa na bari sai a nan don ki sani na san bai dace a ce kun sani ba, amma saboda ta fita daga zargi ne.
Anti ta yi dariya sannan ta ce Allah ya sa first night a samu baby, ya ce amin antina. Zan tafi domin 12 ya kamata a ce muna Edo State, shi yasa zan je na ɗauki mai fari da mu wuce. Don Allah anti ga Asmiki lura min da ita please. Sati 2 kurum zan yi amma zan riƙa kiranta. Ta ce ina ganin ma gida za mu koma da ita. Ya tsugunna ya manna min sumbata a kumatu sannan kuma a kan leɓena. Anti ta ce a gabana, ya fita yana dariya ta ce Allah ya tsare. Sanda na farka ban ga kowa a ɗakin ba, na yi miƙa jikina gaba ɗaya ya yi min tsami. Sabon kuka na saki anti ta shigo ta kama ni ta ce miƙe a Sama'u. Na ce ni dai don Allah anti ku ce ma ya Umar ya sake ni ba na son shi na tsani. Ta katse ni tare da rufe min baki haba Asma'u. Ba ya gaya min kun yi yarjejeniya ba? Cikin kuka na ce mun yi amma ba zan iya ba na son shi ne. Ta ce to ki dai shiru. Ta je ta haɗa min ruwan wanka na tafi na gasa jikina. Na yi sallah na shafa idona na ji ya yi luhu-luhu. Anti ta yi waya ta sanar da momi domin shi ko da ya biya bai ce ga abin da ya faru ba. Cewa kawai ya yi ban da lafiya ne. A gabana anti ta gaya wa momi komai. Sai ga su Jamila da Nafisa momi ta ce su zo su taya ni zama ko da anti ta dawo gida. Da kira anti ta matsa min na ɗan ci wani abu. Yinin ranar sai kuka nake yi. Anti ta yi rarrashi na har na so mu bata haushi ta gaji. Ta ce wai ke kukan me kike yi ne? Sai ka ce ke ce mace ta farko da aka so mu raba ta da budurci? Ai duk mace da kika ganta in dai ta kai 'yar mutunci to ta ƙetare wannan siraɗin. Jamila ta ce kina ta faman kuka ko mutuwa aka miki ai sai haka. Na ce ni wallahi da ma mutuwa ne don wannan baƙin cikin. Allah ni ba na son ya Umar. Jamila ta dube ni cikin jin haushi ta ce to kada ki so shi ɗin man. Ke dan kin samu ma an aure ki? Wallahi ya Umar ba ajinki bane ke da kanki kin sani. Ta ja tsaki ta fita. Nafisa ma ta ji haushi amma ba ta yi magana ba. Anti ta ce za ki jawo kanki matsala da ƙannan mijinki. Ni zan tafi ga su nan za su zauna tare da ke. Su Jamila falon ƙasa suka sauka suka zauna ni ko a haka na wuni. Ya kira wayata har ya gaji na ƙi ɗagawa. Sun yi waya da anti ta mishi bayanin yadda na ɗaga hankalina. Ya ce ya kira ni ai na ƙi ɗaga wayar shi. Amma bari ya tura momi ita ce za ta shawo kaina. Dab da magarba sai ga momi ina ganin ta na faɗa kanta. Ina ta kuka sai rarrashi na take yi. Jikina kuwa tuni ya ɗume da zafi. Nan ta aiki su Jamila da direba sayan magani. Su Jamila haushi na suke ji saboda bana son yayansu. Sai da aka kwana 3 sannan na wartsake. Dangi suna ta zuwa gaida ni tare da ganin sabon gidanmu. Rahama sanda ta zo mun kulle cikin ɗaki ina kuka ina gaya mata wuyan da na sha. Ita kam na lura hakan ya mata daɗi. Domin dariya ta kama min na ce Rahama yanzu kin canza. Kin daina sona. Ta ce son kenan Asma'u. Domin duk mai son ki zai miki murna. Hakanan kuma kin zama abin alfahari gun mijinki. Na harare ta na ce Allah da na san ya Umar ne zai mai da ni mace. Da na raba wa gayu tun a titi. Dariya sosai Rahama take min na sa mata Allah ya isa. Ta ce dama ai isasshe ne. Saboda yanda dangi ke shiga da fita gidanmu sai gashi har sati 2 ɗin mata yi. A ranar da yamma dab da magariba sai gashi. Lokacin muna kallo ni da su Jamila. Ya yi sallama muryar shi mai cike da daɗi. Su Jamila suka shiga taitayinsu daga surutun da muke. Ya tsaya daga bakin ƙofa na gane nufin shi. Wato in zo in tare shi domin a Abuja haka yake yi in ni ce da shi. Da ya ganni nan zai tsaya sai na je na tare shi. Na miƙe jiki babu ƙwari na nufe shi. Ciki na mishi sanni ya kamo ni ya rungume ni. Ko nauyin su Jamila bai ji ba. Na amshi jakar hannun shi da sauri na yi gaba. Shi kuma ya tsaya gun su Jamila yana amsa gaisuwarsu. Bayan Isha yana cin abinci ina zaune kusa da shi. Saboda mugunta ya ƙi bari na in je gun su Jamila mai kallo. Wai sai dai in zauna ya gama dole mu yi hira. To mai sauraro a nan zan ɗan numfasa. A cikin wannan littafi namu mai suna fuska biyu, wanda tsohuwar marubuciyar na Halima Kemashi ta wallafa, kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.